qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah yace man kadhaba alayya muta'ammidan, wanda ya mini ƙarya da gangan, haka siddan ki sharbo ƙarya ki danganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yace falyatabawwa miq'adahu minan nari, sai ya tattali mazaunin shi a wuta. ƙarya ga manzon Allah rusa addini ce, to wannan rusa addini kuma matsayi ne da ya tabbatar da mutum a cikin wuta. Kuma yin ƙarya ga mutumin da yake mai daraja ba kamar yin ƙarya ba ce ga mutumin da yake baya da daraja, balle yin ƙarya ga mutumin da yake magana shi da aikin shi da rayuwar shi ta zama abin koyi. Idan kika yi wa annabi ƙarya, kika gina wannan ƙarya ta ginu, wato mutane za su zo suna bautawa Allah da ƙarya kenan. Amma abin mamaki, fiye da shekara 1000 da ta wuce bayan zamanin tabi'ai, an ta samun mutanen da suka mai da ƙarya ita ce hanyar samun cefane. Wani malami irin malaman bid'a, malaman gwamnati, ya zo wurin sarki almahadi, sai ya samu sarkin yana wasa da tantabara a hannun shi haka. Can sai malamin ya shiru, sai fadawa suka ce ala gafata malam, yau ba za a karantar da sarki hadisai ba ne? Sai shiru ya ce to annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce bai halatta a yi wasa da komi ba sai da ainihin kibiya, sai da doki, sai kuma wasa da mutum zai da tantabara. Sai faɗi hadisi wanda asalin hadisin gaskiya ne, Abu Dawud ya ruwaito shi, annabi ya ce ba a wasa da komai sai wasa na koyan harbi, sai wasa da doki, sannan sai ce sai kuma wasa da tantabara. Yanzu kenan sarki ya shigo ciki. Shine sarki ya kawo kyauta ya bashi, bayan ya tafi sai sarkin ya dubi ƙeya shi, ce na rantse ga Allah wannan ƙeyan makaryaci ya ƙeya ce, ƙeyan makaryaci ce. Shine malamai Dr. Muhammad Ujjaj al-Khatib ya ce ai wannan kuskure ne, tun da ya gano cewa makaryaci ne bai kamata ya ɗibi dukiya al'umma ya bashi ba. Ƙarya ga annabi babu kyau. Wasu suna yin ƙaryan ne don me? Don su burge matansu. Wani ne matar shi tana nakiya, sai zama malami ne mai wa'azi. Nakiya ai an san nakiya ko? To nakiya kuma in ta kwana za a samu matsala, wani lokacin za ta yi tsami. To almuru ta yi likis ga nakiya ta kwantai, matan malami ta ta sababi, malam ya shigo ya same ta tana sababi, ya aka ta ce nakiya bata kare ba, in ta kwantai za ta kaza kaza kaza. Ya ce za ki sai da nakiya ki? Ta ce yaushe za a sai da nakiya, almuru tana ƙara yi. Ya ce na ce miki ki haƙuri, za ki sai da nakiya ki. Magariba na yi, malam ya je sallah a masallaci, kawai sai miƙe yana wa'azi can sai ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alharisatu tashuddu almi'zar, ci ai manzon Allah ya ce nakiya tana maganin ciwon mara. Nan da nan sai mutane, ina ba a samu nakiya da almurun nan, aka shiga aka fita, sai aka ce ai gidan mata akwai nakiya. Nan da nan nakiya ta kare, ana wawasanta ma, ana salati ba a samu ba. Ya ce ba na ce miki za ki sai da nakiya ki ba? Yanzu ya yi wa annabin mu ƙarya ne don matar shi ta sai da nakiya. To akwai irin waɗannan fitsararru suna nan da yawa, har kullum kuma suna ta waɗannan ƙarerayin. Don haka malamai suka zauna suka tsara ilmomi. Daga cikin ilimin akwai ilimin hadisi, akwai ilimin aljarhu wa ta'dil, wanda wannan ilimin shine ke taimakawa da ikon Allah wajen a gane ingantattun hadisai, a gane waɗanda ba su inganta ba. Don haka ya jama'a, ba shi daga cikin abin da yake daidai baki san tabbas ba game da hadisi ki zo kira danganta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin kuskure. Duk littafin da kika san akwai hadisai masu rikici a ciki, to ki samu wani malami ya tantance miki tukuna kafin ki karanta, dan kake wayi gari kine wa annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarya. Kun dai ji in mutum yawa annabi ƙarya tun a nan duniya ma ya samo wa kanshi sit. Kamar jirgin saman za ka shiga, tun kafin ka shiga za a ce kai ne lamba kaza, tun kafin ka shiga, tun kafin ka ga jirgin, maiwa ma tun kafin ranar ka san cewa ga kujerarka. Dukkan mutumin da yawa annabi ƙarya a nan duniya, to shi ma yawa kanshi lamba, ya ce daga iblis to shine na uku kawai. Allah ya kyauta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi.